tashi mana. Tashi. Abin yi magani. Wadda magani ɗan hannu. Ina wannan karen bani. A radin nake ga muke a can a zai yanzu na gani shabe cikin jini yake ba zan bashi ba sai na kawo shi gida ko washe shi. Wannan magani ne da jika da na shi zan bashi ko maganin jini ne na bashi. Ka ga cikin da zan ba a cikin hoki a radin. Amma dai san ba za ki ajiye mana wannan mutum a nan. Ko kana so a ce mu ne muke aikata wannan ta'addanci a garin nan. Haba yaya, ai yin haka dai ba zai sa ashe mu ke yin wannan ta'addanci. Amma ka ɗauke shi ka kai shi can gidan mai gari domin su ne shugabanni. Wannan mutumin ba a san waye ba, mugu ne ci, a'a shi ne na garin waye sani. Don haka ka je ka ɗauke shi ka kai shi. Ba su kenan yaya na ji wannan shawara na yake haka yake ba wani abu yanzu kawai zan ɗauke shi. Tun kafin ba kuma ta dawo daga daji kawai zan ɗauke shi kai shi can. Ai ko dai. Yawwa to shi kenan. gida taimaka masa. Sarkin gida, tashi ka je ka faɗa wani sani maganar sarki. Da wannan abun haba wane gato na fi ƙarfin mutum.